يا دار الكتاب الحمد لله الحمد لله رب العالمين إله الأولين والآخرين أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله نحمدك يا من أوقدت لنا سبيل الرشاد وأظهرت على صاحبنا بشار الخطوات ونصلي ونسلم على خير خلقك نبينا محمد وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. شكرا لك على من لتاه من البركة كتاب نور اليقين في سيرة سيد المرسلين نا شيخ المالي شيخ محمد الخضري وصلى كبر الكبير shi wannan bawan Allah mun tsaya da inda yake maganar abin da ya ƙara mara ƙarfi gurin yin wannan aiki rubuta wannan littafi ya ce kun tashi shekarar farko yana jin daɗi sosai in yana karanta tarihin bawa yana jin daɗin haka a daidai lokacin da kuma yake karanta da ma'aiki alaihi salatu wa salam yana yin shauki cikin karanta tarihin annabi sallallahu alaihi wa sallam. Yake sai ya samu damuwa guda ɗaya wanda shi ne yawa littattafan da aka rubuta wanda za ka dogara a kansu dangane da tarihin annabi sallallahu alaihi wa sallam littattafai ne masu tsawo wanda suke ƙananan littattafai kuma an yi ɗiban kayan mawakaciya ko zan ɗiban kayan mawakaciya kuma mawakaciya ta je yin kara za ta ne komai a ciki da rashin ji da kunama da duk za ta ɗiba ta a cikin shi ne yana cikin haka sai Allah ya haɗa shi da wannan alƙali ɗuwansa da wannan alƙali shi ya zaburar da shi a garin Mansura a ƙasar Masar. Ya ce alƙali ne wanda yake da ilimi mai zurfi dangane da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya ce na samu ilimi a gurinsa ya san addini wadda fuhul ma gwaraye suna in suka gama tafiyarsu ba sa isowa inda yake. Sun gama shan fage ba sa isowa inda yake. Shi ne maganar da yake ta kiru dole kuhulun rija manyan mazaje a sanin annabi sallallahu alaihi wasallam addini in suka zo sun gama abin da za su yi ba sa isowa wajensa. Ya ce kuma al'amuran gwaraje su ma ya tafaru a musabakati ba sa ya ja su musabaka sun kuma suka yi musabaka da shi za su ci baya. Ya ce kaɗan ne za a samu wata matsala ta addini wato ishu na wani abu na addini wata ƙabiya a kawo gaba gare shi sai ka sami ya zama ne buruzi gurin bayani shi ne in yawa bayani za ka yi ba ka bukatar da ta tambayar yana da fasaha ƙwarin ma da yake gurin bayanansa amma dangane da iya masa da sira annabi sallallahu alaihi wa sallam a rasulul akram yace a gurinsa za ka samu alkhabar da yaqini labari da yaqini za ka samu a gurinsa ko kuma kace amma asma'u ya tashawwaqu ta ku ga ya tashawwaqu asma'u wato ya tashawwaqu so da yawa za ka ga yana shauki bege wato a mutum
shauƙin da wasu masu kirkira yana shauƙi hankalinsa ya tafi zuwa da abu yana shauƙi duk so yawa ina yin shi asma'u ina yin shi ta shawar yana ta shauƙi fi amali sirri dangane da ta'abi a yi wani aiki da sirar annabi sallallahu alaihi wasallam kariya min al-hash wanda ta wuce daga hashu na ka ce hashu cika bene da abu da bai da amfani akwai sinuka wanda suka zo amma an cike su ne da abu da bai da amfani wanda ba zai kara wa mai karatu kawai ya ce bai zan babu wannan hashu a ciki wata aƙi ya zama ko babu ta aƙi ne kullum da bai da mawarwara yanzu an yi ka rasa ma gane abu sai dai kawai da kada kai a matsayin kare da annabi amma ba ya ka fahimci me aka rubuta dan da sau biya ambatul musulmi kuma tarihi aiki na tsira wadda gamagarin musulmai za su amfana da shi wannan magana da yake faɗa akwai scientific approach wadda ake ba kowane fanni na karatu to wancan khawas ne suke amfanuwa da shi amma in ka rubuta shi rubutun rubutun furu'a to kowa ma zai iya amfana dan haka irin wannan rubutun ma da yake shaukin ya ga wanda yake kokuntu ya Allah yana kirayi Allah kun ga sai ya rubuta da wasu rai yace da kirayi Allah laqad wafaqa hadha as-sayyidul karim wa fi nafsi yace hakika wannan shugaba na kirki ya taɓa tare da abu da ni ma ke cikin kai walakin kuntu ara fi azimati usuran sai dai ni na kasance ina ganin usuru ta waya dangane da himmati azimati kenan dangane da azamata ce dake ga tana da tawaya an tanfizi ragabatihi dangane da aiwatar da abin da yake kwaɗayin da ina gan na fara ma ba zan iya ba wata timimi ummiyatihi da kuma cika umniya tashi umniya abinda mutum yake buri fa innal maqama azim domin maqami ba karamin maqami ba rubutu na gane sirar ma'aiki alaihi salatu wassalam wani zai ga bai gane abun ba shine annabi ba a marƙarya shi da kansa kafin ya bar duniya sai da ya tsine wa wadda zai mishi ƙarya sannan kuma ya ce wadda zai faɗi ƙarya don gani da shi ya tanadi wanda zai zanna a cikin wuta kaga ai kaman ya shiga don haka ba a yi ma annabi ƙarya don haka rubutu don gani da hakkin ma'aiki alaihi salatu wassalam azimun abu ne wanda yake babba ƙwarai wasu watuhu azimu kuma su'uba ta sa wahalarsa har yanzu a'azam ya yi girma wahalar ta fi girma walakin lam ara min al-amri buddan tilqa'a ma kuntu asma'u min kibari rijalin mansura sai dai ni lam ara buddan ban ga makawa ba kana da ganin akwai wani makawa tilqa'a a wannan bangaren abun da na kasance ina ji shi ma kuntu asmaruhu ai allazi kuntu asmaruhu dangane da abun da na kasance ina ji miki bayan ijalin mansura daga manyan maluma na mansura suna cewa Muhammad Idris ko Muhammad Kudri ka yi rubutu kan wannan ka dace da rubuta irin wannan bayanin da yake ji sai na ga babu makawa sai na yawan aiki fa innahum aktharu min al-amani domin su sun yawaita buri cewa li amali hadal kitab al-amin dangane da aiki kan wannan littafi rubuta wannan littafi mai ganewa aminun nafs wanda amfaninsa zai gani aljalilul fa'ida wanda fa'idarsa ke da kuma wato gwani jazilul fa'ida mai gwani za ka shukuran jazira godiya mai gwani za ka ce gwani shi ne qualitative fa'ida wanda take quality sosai don wani shi da amali hazar kitabi الكتاب قال له معرفكم الأمين
sifa ne da kitabi ko al-alimul naf'i wanda kuma sifa ce ta biyu al-jazirul fa'ida shi ma kuma sifa ce kan sifatu ya kawo ba mu da kawo وقلت متجدا على الله راجيا منه أن يوفقني لما فيه رضاه سينميكي ندعو لك الله لي توكل ina mai fata rajiyar ina mai da raja'i akwai abu da suke ce raja akwai abu da suke ce mishi amal in aka ce raja abin da kake fatan za ka samu kuma kana da hanyar zai iya yiwuwa abin da kuke cewa hop shi ne rajai shi kuma abin da ake kiran shi amal shi ne buri abin da ka ci sa a ranka ba kan ba zai samu ba amma da za ka samu kana so shi wancan ana ce shi amal amma a raja abin da za ka iya sai dai tabbatar sa sai Allah ya dafa ma sai ka yi rajai ya ka ce rajiyar ina mai rajai ina da wannan hop a cikin raina in samu minhu an yi wafiƙani daga Allah ya datar da ni ma fi ridahu da yin abin da akwai yardansa a ciki na yi wannan roƙo ɗin kuma na tashi na tsayawa wasan tusaira da sura sannan kuma na haɗe tafiyar rana da na dare larabawa suna wannan maganar wasan tusaira da sura tafiya shi ne a sayar ko sura kuma tafiyar dare in kai tafiyar rana ka hada da na dare kaga sai a samu dogon zango ka cimma wannan gurin ka ɗebe to wasan ta sayar da sura hatta balagtul muna har sai da na isa zuwa ga abun da inda nake da maniya inda wato umniya ta take inda buri na yake dan haka fajaza bi hamdillahi sai littafin nan ya zo da godiyar Allah sahalal manali yana da saukin makama da ka buɗe za ka ga gashi nan ka samu ka gane abin da ake nufi a cikinsa ko kuma mun so mu ce mishi saharul manani shi ma ajaban lilmanin nahawi a yau sai mu kaddara mishi huwa da mun kaddara ma huwa zai ba mu da rubuce saharu kana shirya huwa kuma sai ka barci a halin nashi ja hala kauli sahalul manani a daidai lokacin da yake da sauƙin gane abu da yake ciki sannan kuma asbar mauri ko asbur mauri wato ruwan shan shi yana da daɗi almauri wanda ake zuwa a ɗibi ruwa sai aka kirayi ruwan da sunan wanda ake zuwa a ɗiba don haka littafi ne kana karanta shi ta kano sanadai tabbasi wajen amma jama'a da gari suna amfanuwa da wannan littafi malam yana faɗa ko a wajen yawa kai ba yana wato kamar yana bayyana yana tarihin littafi littafi ne wanda da tafi bil al'umma suna amfana ko za su amfana da shi sannan wa tarjiu ilayhi khassa littafi ne wanda maluma ma za su dawo su nazar abun da yana ya zama marjani akwai abin da kuke cewa reference idan ka zo na gabatar da wata makala a wani complex mafi yawa idan ka kawo shi a reference masana za su ce cire wannan aje a gefe bai zama reference ba wannan tattafi bihi al'amma ne amma idan ka rubuta littafi aka yi supervising masana suka yaddar suka ba da recommendation aka yi takirizi aka gabatar to ya riga ya zama cikin reference da haka wannan littafi tattafi bihi al'amma sannan kuma ya rage da yin ba da alfasa su ne wani waɗanda da mawuyi fi da alifiki madogara ta inda nake ciro bayanai wurin wannan littafi shi ne al-Qur'an Sharif wasu ribu a sunna da kuma sahihu sunna duk abin da ya inganta na hadisin annabi sallallahu alaihi wa sallam mimma rawahu al-imamani daga abin da Imam Bukhari da Muslim suka rubuta Allah kai mana barka wani da ya yi kira Bukhari da Muslim sai ransa ya ji ba daɗi sai ji ba daɗi amma ya aka yi dalika fadlullahi yutihi man yasha
na nesa da na kusa sun tabbatar musu da wannan wanta qadu alaihi ma yasira fa kam tara nahwa ma nasira wa laysa fil kutubi asahhu minhuma ba'da al-qur'ani wa li hadha qaddima wadda suka jarraha su ma kaɗan ne kuma su ma ba samu kofa ba don an yi bayani abin da ya zo a littafin kamar Bukhari sai ga da yin hadisi a Bukhari sai a ce ka dubi me ya kawo sanadi in ka samu za ka samu bai da sanadi kuma za ka samu da sigatu tamridi a hakan ma fa in ka samu masana za su bayyana maka inda kuma hadisin akalla shi ne hakan da gairi haka babu wani abu abinda Imam Bukhari da Muslim suka rawaito walam ukharrij anhuma illa fi ma la budda li tadbir al-ibarat walam akhruj anhuma ban fita daga wannan littafin Bukhari da Muslim ba sai dai a cikin da abinda la budda li tafhim al-ibarat abinda ba makawa gurin bayyana ibarori da fahimtar da abinda bayanan in na kawo kila sun kawo a takure su bayanan ba yawa sai in fitan ɗauko inda bayanin yake da yawa a cikin wani hadisi in na kawo sai ka ga an ƙara amfana kuma mai ƙaramin mana da zai gane fakada yusa'iduni da kuma ya kasance yana taimaka mini littafin ashafa bi tarihi hukukin mustafa na qadi ya Musa al-Ya'subi sannan kuma al-Andalusi littafi ne faridun fi fanni ana maganan annabi sallallahu alaihi wa sallama shi a shifatun da ya rubuta defining waye annabi ne haƙƙinsa akan bawa ne haƙƙinsa da ya zama dole a kiyaye tun da ya rubuta maluma ma suka tsara rubutu a fanni suna yawa su ɗauke shi reference ya ce ya rubuta da sa'anansa lokacin Andalus ta gama cika da ilimi amma babu wani wanda ya ce ni ma bari rubuta irin da ya rubuta abokanan karatu su suka sallama ma haka wayanda suka biyo bayansa kuma suka dogara a kansa muna kwadaitar da yan uwa a karanta littafin Ashafa bi tarihi hukukul Mustafa na qadi Iyad bin Musa al-Ya'subi mutumin kirki ne na masani sosai asalin zama mutumin amurci amma ya mutu musi a yin ya kara karatun sai zana ya yi karatarwa daga bayan na haka abu na biyu asiratul halbiya ina amfanuwa da ita akwai littafi a mawahibu laduniya na al-Qastalani ba wanda yake yawan yawo a nuna ba wanda yake yawan yawo a nuna ne yin mawahibu laduniya wace anwarul muhammadiyya ba ba shi ba yawo wancan ba anwaru ya anwaru da Yusuf da Bahani ne to wannan kuma shi kuma na al-Qastalani wannan shi yace dan haka ba wannan rubutun ka dauki wannan kun ka je ka rubuta wannan za amma haka ne kuwa da kanta ko ba ka rubuta da yake ba za ka yi ba shine littafin da yake da ra'ayi ba saboda abin da ke cikin wancan bari na ma wannan al-Qastalani da yawo da yake da rubuta sani abu hamid al-Qastalani hada wanda yake wasu Allah mai fari kwafi ina roƙon Allah daga amfaniyar falalarsa bari ko ya cika abin da zai amara gefen da ya ci gina amfaniya don mana yana kirari hukuki cewa duk wata bukatarka ba da wuce cikin kogin ba to shi Allah yana da ƙari zai da akan bukatarka don haka ina roƙon shi ya ce amfaniyar falalarsa in kogi ya cika abin amfaniya falala Allah ya rubuta Allah ka mana ya na don haka an yi wafika ayin matana ina roƙonsa ya yi taufiki ga ayin manamu shugabanninmu
in ya faɗa kamalun ma yake faɗa namu ko mara'ana da shugabannin wayannan jagorori ya kira da sayyidina wa maulana ya mana da su gaba ɗaya tofiki wurin al'iktida kwaikwayo bi sayyidina da shugabanmu kalman sayyid annabi sallallahu alaihi wasallam sayyiduna ne amma a rabin salati ba da sayyidi kuma ya zo ne inganta amma ka cire nan kuma wurin sayyidi ya inganta amma a cikin salati shi ne da sayyida malama su kashe sannan kuma wa maulana rasulullah annabi muhammad sallallahu alaihi wasallam sannan kuna roƙon ubangiji ya dace da ni ya mana dace da ɗaukar da malum ma'ana da shugabannin wurin iya'a ma'alin addini wurin raya ma'alin na addini ababen da suke na addini alamomin addini hatta yi ayyadu ko yi ayyadu biyu yi min indila ina roƙon Allah ya kai matsayin yi ayyadu ta inda za a karɓar su biyu da ruhi ne indila kai Allah ya kare su da dabararsu Allah kai ka bar da dabararsu kar ka kare mu da kuma yake ba mu ba za mu iya ba don haka yana wannan addu'a da yake hatta yi ayyadu har su kai ga ana karɓar su bi ruhi ne indila da ruhi daga gurin ubangiji wakan ana hakika lokaci da yayi an nashara fi ma qasabnahu gurin lokaci yayi da zamu shiga cikin abin da muka sa a gaba musta'inina bi hawlillahi hala kawai da yake a daidai lokacin da muna kuma neman agaji muna dogaro muna neman taimako bi hawlillahi da hawli da ubangiji muna ta la hawla wala quwwata illa billah hawl dabara ko dama ko karfi ko hikima to da haka da karfi na Allah fa naqulu da haka za mu shiga cikin lillahi sai mu yi magana kafin ci gaba lokacin da malam ya ce sayyidina maulana Muhammad Hussein ya ce maula yau da ku ala inda ke amma ana amfani da kalmar ana nufin nau'uka daban-daban yau da ku ala sayyid wanda yake shugaban ka za ka ce mishi ya maulani shugabana wa yuqalu masalan hadha maula fulan ana cewa wannan shine shugaban wani ai sayyidu wannan shakka an da ruhu sayyiduna mala yace ba ma shakka sai annabi Muhammad sayyid ne na lakin kunna la takallamu ma'a nasi yadulluna anna maulana ay rabbana in muka kasance muna magana da wasu mutane da suna tsaman muka ce maulana ayyuna da rabbana ne ba hada baya halatta mu yi amfani da wannan kalmar Allah ya kira wanda suka yi mani ya ce lazina na mula ta kuma ra'ina wa sunan zura kan bayani na yin cewa kai zai ka kawo zai ba amma yanayi wanda su masu cewa ra'ina ne akwai abin da suke nufi to kalmar tun da tana da tsajar wannan kuce uzurna shi bai da hankali da to shi ma ne yace zaka ce maulana in wanda yake da fahimtar maulana ubangiji ne to ko ka ba adresi ne na Annabi sallallahu alaihi wasallam ko mutane da gare da Annabi ba za su amfani da wannan kalma ba kuma ka zo wurin da ake fahimtar maulana sayyid sai mu amfani da wannan kalma da shi kenan da ka kauce ma abin da zai kai kawo ta'ala na وقد قال صلى الله عليه وسلم النبي صلى الله عليه وسلم يقول بقولكم ولا يستهوينكم الشيطان وإن وغيركم كسابا kada ku sake shi ne ya samu kusan zuci wa sahur al-albani Allahu al-albani a cikin ghayatul maram inda ya takriyi hadisin ne nurul maram dan haka ya kawo يعني أباها له أن يقول أنت سيدنا الذي أحدث مع صحابته ستين مش سيدنا لكن قال لا يستهوينكم الشيطان أو لا يستجرينكم الشيطان أي لئلا يؤدي ذلك إلى القلوب
kada shi zai yi tukura ko ya sa musu son zuciya ko da zuwa ga guluwi a cikin kalmar da kuke faɗa. Imam Hussein ba kawai ne yake faɗa wannan magana ba, yana magana ce ta ilimi wanda idan mutum ya zanna lafiya ko ba nan ko yana gaba sai ka daga karshe ba a dini kai wasa. Ya kawo wasu abubuwa da su zuciya a daidai lokacin da an ga kana gani kamar ya ce ba a dini. Shi yasa yake cewa ana tafiya ana waiwaye ana dubawa. Ya kawo da Allah ya faɗi zalika ilal-mulk akhrajahu Abu Dawud wa sahahu an-Nawawi fil Albani fi Sahih Abi Dawud haka Imam Muslim ya kawo. النسب الشريف النسب الشريف مقدر مش هذا ولا شيء النسب الشريف نسب هنا wanda yake mai ɗaukaka dangantaka wanda take matar mai ɗaukaka can wanda yake mai ɗaukaka daga wani sai wani sai wani sai wani har aka dokar da ne sallallahu alaihi wasallam. So yawa nasabi amma shi ta haka yin da zai ta ko mafi ɗaukaka ko gurin Allah shi ne a haka baya nuna cewa nasaba bai da amfani. Nasaba na da amfani, hasba ita ma tana da amfani kamar yadda dukiya ke da amfani irin nashi. Amma kimar darajar wurin Allah hasbar ba za ta kai ku ba, nasabar ba za ta kai ku ba. Abin da zai kai ku shi ne takwa na zuciya, darajar wurin Allah Allah yake faɗa. Darajar wurin Allah. Amma wani mai kima ne kasantuwar ya zo cikin babban gida. Ina bayan ka. Wani mai daraja ne kasantuwar sa ɗan malamai ko ne karatu. Sannan gare ku ga wannan magana tana da muhimmanci. Kabara'ul Jiman dukkan masu karantarwa ne. Ana fasara shi da Jiman kan gora, wasu ce alaihun yuji. Ko ka biyo kan gora, ko ka za a fara a ɗaya ko da abu ya da yake kawai sha in ka zo kan kuma da za ka gani na kone na kyau. Wanda bai ce na hana abu ko kiyaye wani. Suka ce me kake bin ya wani ke kala abin da shi ya yi kyau. Sai a gane ce in ba a kuma hasana fi mabatin so kyakkyawan mace kyakkyawa amma ta tsoro ne a matsaya mara kyau. Kudan ba da nasaba jini na ɗauka. Ana iya samun wanda za ta fito a guri mara kyau ko da ɗan kamarin kirki, amma wannan najiyar ake samu, najiyar ma ne. Amma ina magana ne kan nasaba da nasaba, kada ku manta da shi na so da yawa ba ka buƙatar mantawa a ciki. Asaba ta da nasaba a shirin. A sayi da aka, allazi sharufa nasu bi wujuhi. Shugaban mafi karamci wanda an nasu mutane gaba ɗaya da musulmi da wanda ba musulmi ba sharuwa suka ɗaukaka bi wujudi da samunsa. Kuwa shi ne Muhammadu na Abdullah. Matan Abdullahi wace ce ta yi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam min zauji Amina bint Wahab. Sunan matar da ta yi annabi Amina bint Wahab az-Zuhuriyya al-Qurashiyya. Zuhuriyya ce sannan kuma a cikin dangin Quraysh. Mamar ta shi Abdullahi ibn Abdul Muttalib. Abdul Muttalib yana da matar da ta haifi Abdullahi ne sunanta زوجه فاطمة بنت عمرو المخزومية القرشية. فاطمة بنت عمرو كانت بنت بنو مخزوم مسؤولة لك القرشية قريشية. وكان عبد المطلب شيخا معظما في قريش. شيخ عبد المطلب كان شيخا بكير معظما ولكن كم راشي
fi Quraishin a cikin Qurayshawa yasduruna an ra'ayi in ya faɗa suna ɗauka su dogara da ra'ayi su faɗa cewa ayyuka na ga matsayin abu me wani zarafu ra'ayi wani ne ya ce yasduruna an ra'ayi suna ɗaukowa daga abin da ya faɗa daga fahimtarsa fi mushkilati cikin abu ya kirkice in ya magana sai a ce wanda ya riga ya faɗa shehu Quraish ko shehu Qawmi ya faɗa wa yuqaddimunahu fi muhimmatihi suna gabatar da shi cikin abubuwa su masu muhimmanci shi kaka Annabi sallallahu alaihi wasallam Abdul Muttalib dan haka gidan ba kamar gida bace gidan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fito Allah ya sa mu da shi ina yawo ba da shawara da yan uwa muna karatu cewa in zai yi za ka yi aure ka yi wa kungiya in zai yi kaddara ne ta riga mata amma sun ba da amma kun fata ne da yi wa kungiya kaka je kuma da kwaɗayi ne za su maka ba za su ba ka komai ba kun ka je da kwaɗayi ne za su ba ka yi a kansu kai ka je babban gida na mutunci saboda ɗan da za ka haifa ba kai ba da kyawun fata ce za a rufa mana ce kuma da wanda yana da kyau manya an farko a ina yake a wani kuka za a ce ba zai yi ba a yi kana yi ba ke suna da kyawun mutane ko sun lo akwai abin da suke yi me za a haifa sannan yaron ya tashi suwa za su dinga tattare shi kada ba a mura yana da kawanne yana da kwanne da haka su za su dinga tattare shi kana nan ba ka nan yaro ne alhamdulillah Ibn Hisham shi Abdul Muttalib sunan baban Abdul Muttalib ne Hisham sunan shi Hisham shi Abdul Muttalib da Hashim shi Hashim din wanda matarsa da ta yi kansa Abdul Muttalib sai ne zaujuhu Salma bintu Abu al-Jariya daga wani da kuma al-Khazrajiyya kafin da nan da ya danganta da mutanen garin Madina al-Khazrajiyya ibn Abd Manaf min zaujihi Atika daga ainihin matarsa wadda take da wannan suna Atika namiji ana yin shi namiji a tiku da kafin a tiku to Atika na bintu Murra Aslamiyya yar Murra tana daga cikin dangi suna wato wani sa'a Aslamiyya ibn Qusay shi kuma Qusay matarsa da ta haifi Abdul Manaf ita ce wato matarsa Kuya Kubba bintu Ulayl al-Qudaiya wa kana ila Qusay fil jahiliyyah ijabatul bayt a ɗakin Ka'aba akwai masu sarauta da kewaye ta da tsalle a sa wani tsalle a kewaye ta sarauta ce don haka Qusay shi yake ɗauke da wannan sarauta wasu kayatul hajji da kuma ba da ruwan sha ko shayarwa ga waɗanda suke zuwa aikin hajji da il'amuhu da kuma ciyar da wanda ya zo aikin hajji al-musamman al-rifada ana kiran wannan aikin al-rifada al-hijaba da kuma al-rifada dukkan su suna hannu Usayyu in ana maganar shugabanci ko kasancewa su sayi ta kawo kashi duk ba wanda ya sani da larabawa kawo shi ne wurin alfarmarsu ko da ba bayan addini yake ba kuma to a kama kuma wanda suke kula saboda su akwai karamci da girman da akwai karamci gwargwaron yadda kake ciyarwa ko kake dafawa ko kake ba da agaji ga jama'a goma
gurgurin karanci ka da girman kamar larabawa to sai yana shi ya sa aka nada shi ya zama yana da ijaba kudin su za su kashe su yi wa kafa gida kudin su suke kashewa su yi sikaya kudin su suke kashewa su yi rufa wannan da kuma taro waje shura ita ce abu sai ce yake cewa shura la ya timu amru illa fi baiti duk abin da zai amfani jama'a ko ba za a yi shawara a kai sai an bar gidansa shi ne yake da babu da za a yi wannan yi an gane ko na Usayyu kakansa da nawa Abdullahi babansa kakansa da farko Abdul Muttalib wanda ya fi Abdul Muttalib Hashim wanda ya fi shi Abdul Manafi sai na biyar ne shi ne Usayyu ya tara waɗanda shi me zaune Uqba bintu Hurayr al-Khuzaiya wa kana ila Usayyi al-jahiliyyah abubuwan da muka ambata وهي شورى لا يتم أمر إلا في بيته واللواء يكون اللواء توجد بذاء تبين لا يتم عملها إذا قريش ذات التشييع يدوح الكوتا يسير عشواني كجاورنتا لا تؤخذ راية لأرض إلا بيده باب وفرايا ليش الدورة راية tuta ba tuta na har da yake kullawa in za a je wajen daga ana kulla tuta babu wanda za a yi amfani da shi illa biye da sai wanda ya kulla me hikima cikin tuta na wajen daga shi ne a samar da unity tsakanin dakaru na wannan runduna tsarin da cikakkiyar haɗin kai a tsakanin su wannan tutar ita ce alamar duk wanda yake da ƙarƙashinta ina kana da mulki wanda yake rike da tutar kuma shi ne jagorar da zai ce a yi kuma ita za a ƙaunin allazi sharufa nasu bi wujudihi maganan da malam ya kawo a layin farko ai allazi sharufa nasu bi wujudihi ibaratun laysa bi sahiha mala yace wannan ibara ba sahiha ba ibara da take sahiha wanda zai bayyana in kace sharfan nasu bi risalati alayhi salatu wassalam mutane sun ɗaukaka ne da aiki da aka yi manzon sallallahu alaihi wasallam amma mujarrad wujudihi fa innahu sallallahu alaihi wasallam lam yahsul lin-nasi sharafun illa ba da abu isa da risala to a kwakwa wata najeriya menene mura'aza ta imamu sulkuseni a wannan sharafan nas biyu da nabi sallallahu alaihi wasallam da zo duniya sharafan nas mutane da ba suka samu sharafi shi da zai imamu sulkuseni ne ce a misali abin da malam ya faɗa a kuskure can abin da imamu Husaini ya faɗa ƙarin bayani da ya zo akwai mutanen da suka amfana da zuwa Annabi sallallahu alaihi wasallam tun kafin Isa na wace ce da rige ta ɗauki Halima gidansu ya samu kasuwar arziki da zuwa Annabi sallallahu alaihi wasallam da ana ganin a cikin mutane din ma bayi na ƙauye mutane ƙauye din ma ba ta da kima amma ta ɗaukaka samun annabi ya zanna a wurin haka babban nan annabi sallallahu alaihi wasallam ya zanna a wurin su ma wanda ya fara wasu ɗaukaka saboda yaro ne wanda duk da ɗan maka kafin aike an yi itibari cewa yaro ne ke sha'ani na musamman don haka gidansu ma ya samu wannan sharafin ya amma an kai gina kana nufin annasu da baki ne dukkanin duniya to wannan kuma ya risala ce da risala annabi sallallahu alaihi wasallam da duniya da baki da dauki sharafi shine istiraki na Imam Husaini a Kano bayan sallallahu alaihi wasallam lam yasul li nas sharafu illa ba'da an qisa da risala bayan an turo shi da risala
ولهذا فالذين يحتسبون بهذه وتبيين في العلاج النبوي مخطئون. yace akan haka ne wanda suke itibari biki na irin haihuwa Annabi sallallahu alaihi wasallam ko sun yi kuskure akan haka لأنه لو قدر أن يكون الاحتفال لكان الاحتفال بشيئين. da ake mukaddara abin da suke yin biki ne za mu ce biki ya kamata ya zama bikin abu biyu. Na farko na yin biki bilisati sallallahu alaihi wa sallam sannan kuma ya yi wa hijirati sallallahu alaihi wa sallam wanda su ne abu da aiko annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ayyuhan mudassir ko al-muzammil ko da ikra anan aka ce kun fa anzir an yi shi kira an koyar da shi karatu sannan aka ce da tashi da a duniya ta karba a samar da alaƙa tsakanin ɗan adam da ubangiji kyakkyawar alaƙa lafiyayya. Wannan kuma ya fara garin Makka da ina Allah ya dinga ɗauka al'amura. Da yin hijira kuma sai aka samu dalilin da mafi ake kalilacin galaba fiyata kafiratan bi'idhnillah wallahu ma'a sabirin. Daga nan sai ta kashe. wannan shi ya sa wasu da za su kai kuma ya sa su da su kai kuma Makka da zakiya wa Rasulullahi sallallahu alaihi shi ke nan warkatu Allah ya riga ya buɗe da hijirata ba da kasin yin jina na Aisha. Kun gane abin da sai ne yake ba. Na ka sai ne yake a wannan guda biyu su ne in za a yi biki ya kamata ya yi biki na gani. Biki. Ne ba. Dangane da su hijira abin nan tsara da farko. Turo shi da aka yi don lokacin da ya amfanuwar ta fara game da ma. Da da kuma ya ƙara bayanin da yau sai ne wanda sai ne ke ba. Amfanuwar da duniya da ke kewaye da Annabi sallallahu alaihi wasallam suka amfani da shi da ainihin haihuwa amfanuwa ne ma'adiyya. Amma amfani da ruhi da ke kula da alaƙa tsakanin ɗan adam da ubangiji shi amfani da ba a karewa duniya ta same shi ne da isa dangin zama sun samu da ne da isa ko sannan kuma musulunci ne ya samu da'ami ya samu kayan gishiri da zai yana da sarauta kansa wani kuma ta samu ne da hijira shi ne magana da haka za a yi ikirari wani yau da ya kamata a ce yi ikirari amma bisa ko fara sha'a min al-nur turo Annabi sallallahu alaihi wasallam da gare haske masu amaye a duniya wa amma hijiratu amma hijiran Annabi sallallahu alaihi wasallam fara sha'a min al-mulk wa dawla daga nan mulki da daula kuma ta sama amma mujarrad wa annahu wulida alaihi salatu wa salam bainahu lam yasul lin-nasi ذلك النور الذي حصل بعد بعثته صلى الله عليه وسلم. أما كما يقولون وسع حيث وجد سبحانه وتعالى من نفسه ليس أبواب أي مش عليه الصلاة والسلام. أي وسع بتسامح بين الناس. توش يسامح بين الناس. وقالوا شرف الناس بوجوده فيه أمر. Yake cewa duniya gaba ɗaya a nasu ɗan da ya fi da muka ɗauke shi suka yi wato lissigirakin cewa ya gane yin shi to a wannan wuri fi nazarin akwai nazari da za a yi wasawa abin da yake da ne an yi kala da misalin ai wadda duniya ta ɗaukaka da aikan da أينال الشرف برسالته عليه الصلاة والسلام شرف الدنيا أساسا يشري أيها النبي صلى الله عليه وسلم ko musulmi ko wanda ba musulmi ba ya samu wannan sharafi saboda tarihin duniya ba ta taɓa bunƙasuwa ƙarƙashin mulki guda ɗaya ko ƙarƙashin kansa ko civilization guda ɗaya irin abu da ya faru zuwa Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma wanda duk suka alaƙanta da shi sai sun haskaka. Kafin zuwan Annabi
Annabi sallallahu alaihi wasallam tarihi ne tsawon kasawa banda Asia da Africa. Su ma masu tarihi dole su Asia da Africa kawai a continents na duniya su ne tarihi ya zo. Europe labari ne sama-sama sai ne saboda Rome a ƙa'ida ba ta cikin su, Rome ba ta cikin su, kuma daga Rome zuwa Palestine a nan ne an yi mahara na an biya wato wanda na rusun an biya da ke inda aka yi kayan annabawa. Yaman ta yi daura, Sin tana cikin Asia ta yi tsohuwar daura. A Afirka daura ta kan anyawa an yi tari tsohuwar daura ta sananniya, wadda tana da civilization da ne sallallahu alaihi wasallam da yazo shi ne haɗa waɗannan daurori gaba ɗaya kafin sabon su zuwa duniya waɗannan daurori sun shiga musulunci daga nan aka yi ta ɗaukar hasken ana ke karawa da shi aka kai cikin yawa bayan sun je Andalus kaga Andalus ya faru da ba musulunci a musulunci yana shekara 200 da dori a ƙarni da biyu ne ko na ƙarshen sama Andalus ya kan kama ta buƙatar ne a ƙarni da 3 ta kan kama kafin ta fara yin shi ya rushewa. To kuma daga Andalus shi ne su waye wa Turai. Kowane tarihi ya san wannan. Daga Spain Turai suka waye don a nan ne ake da ruwan kan wanda da mutum da gidajen wanka irin wannan da zamani. Duk sun yi da kawai duniya ta ci gaba. Ana kiran da wato waɗannan duniya yadda aka haɗe Andalus. To mutane daga Faransa da Ghana suna lallaɓowa su shigo lokacin fata sai da ɗaura. Ina magana hasken Annabi sallallahu alaihi wasallam da yake shiga. Mu ma koyarwa Annabi tana ƙara yawa muna ƙara haska. Allah shekara da yi kamar yau. A baya dole kowa ya gano fuska don tarihi ba da ne shekara da ne baya amma yanzu ba 50 mako to amma yanzu ka kun ga abin yadda yake kawo Allah ka kara masu shi ne abin da imam musulmi ne akwai gaba ta biyu da ya ce wa kadimuna mafi muhimmanci a yakin da ya haza kan da ne sallallahu alaihi wasallam irtajata fi yawmi Hudayn. Wannan yana nuna shi Annabi sallallahu alaihi wasallam a ranar Hudayn ya kawo baitoci akan faru rasis. Suna cewa rasis yawan shu'a. Wai shi kowane mawaƙin Larabawa zai iya hawa rasis da ƙetare lafiya. Bai da wani matsala a ya hawa rasis. Amma an yi hawa ƙwani a nan kake sanin matsalarsa. Matsala a wani ya hawa ƙwani. يقول أنا الذي لا كذب أنا ابن عبد المطلب suka ce idan da annabi yana waka da annabi zai yi aiwata amma Allah ya wala wa ma annabi shi'a wa bayan rubiya annabi baya waka ko baya waka da kansa wannan ta zo a salon waka ne kawai amma ba waka don da cikin da waka akwai alƙastu sai in an yi niyyar da zama waka ya ba lokacin da ake tsara daga cikin rukunan waka to ba waka ya yi ba ana da jira kazi ana da abdul mutalib ya faɗi abin da a daidai lokacin da agaji na Allah ya ayatar da shi shi kada ya zo da ne a wurin sun yi wata waka ba a yi sun rubuta wajen jimar da yake ana ta kabbar bari ya ce kai a biyu a na kusa ta zama a ramu a hankali akwai damuwa kuka wata wa kawo kuna ya kawo kushin duniya a yi zama da kasa suna zuwa wurin da wani ya faru ya faru aka yi musu kofa aka yi musu ambushi aka zuba maza aka fasa mutane annabi sallallahu alaihi wasallam a lokacin da ya tsaya ya kirawa ne ya kai garbatar da ke fatan je fatan da karshe ya fasa wani mutane ya ce an yi da kai amma ana mu abdul mutane yace wallahi annabi ne babu kai ya ce yace ni kuma dan abdul mutane ne
yakul annabi Abdullah bai wadata ba don shi Abdul Muttalib shine ashharu min Abdullah ya ce Abdullah shahara fi Qurayshawa a Qurayshawa ne baban annabi kakansa ne don haka dama kakansa kamar baban ka ne musamman na ce kaka ko da ya yi ba wancan kamfani na wani abu ne ko wani da wani jari a bayi ko a gano idan mace ta shiga ta tuka iya ita za ta yi gano na bayan da mai ce ya za a wani shi ya ce kawo dan yi manza a wata ne da ta ke gane ba ba da ji yi wani da ta ba na لأنه القرآن السديد أمر القرآن yana da ra'ayi kuma ka ce ra'ayi fahimta sadidi mai kankiya idan ya faɗi ga abin da yake fahimta zai yi wa yanayi kuma ya saba ma abin da yake da kuna kawo za ku ga daidai da abin da ya faɗa ko kuka sama ma shawararsa mafi yawa da kira shi nasa sannan kuma sadidi mafi kauri don haka فانتم النبي صلى الله عليه وسلم سأل النبي صلى الله عليه وسلم يجي بالدعاء ليش في مقام الشجاعة أو الجهة والإبداع ليموا والعلماء بينا لك قيمة النبي أريد لوكتي لوظف في بجي وعلى لوكتي كيف تتعاون أقول لبني بواسطة أقول لا دواء وقال عن من وقت الأفضل lokacin da wasu ke ƙara koya ƙaran suna ruwa wani yana cewa a wani dubu a kai wani lokacin cewa ne wani sai masa wata dubu a mai ba ta wasu da yake a daidai lokacin wasu ke inda na ake wasu suna bayar da wa a gida suke bayarwa a masallatai suke bayarwa a kaza suna sa kan zan ba da alheri wanda yana da kyau an ba da kyakkyawan misali Malam Muhammad Raja da mana kulli kai ruwa ko nan kuma ya mutane su fara da ko kuma abu da yawa a tsarin nan ma ya wuce an gani abu da yawa dole nan ayyuka da ya kamata mu yi wa kanmu da kanmu قال الله تعالى ولما أشرف على الموت جعلها في يد أهلي أولادي lokacin da muna magana Husaini da Husaini ya zo rasuwa akwai abu da uku a hannun Husaini ijaba tana hannunsa kuma abin da su kaya tana hannunsa ribada tana hannunsa sarauta ce sannan ba wannan ba liba na hannunsa sannan na dawa na gidansa abu biya da ya zo da su wasu ya ce to yanzu a cikin ƴaƴana wani na sa a hannu ɗaura gida da ƙin abdullah sunansa abdullah lakin wani abdi manafi a jimaru ra'ayahu ala Allah ya furuku bani amihim abdullah ya sta'asiru da jihadihim mubarak suka ce wato su wani abdi manafi ya yi abdi manafi suka haɗu suka shawara suka ce ne bai da kan zan kuma abdi manafi ne dan waye dan usaini kuma su ya koya ya abdi manafi su suka wani abdi manafi suka ce a yanzu ba mu ya kare waɗannan mafakin ababen da tsarin duniya gaba ɗaya a hannun mutum ɗaya ba dai ne wani mutane waɗancan gidan kawai da su asiru su asirantu biya da mafakin da waɗannan mafakin ya kama kwanan nan wa kada yau da al'amur da al'amarin har ya kai ya kusa ya kai su zuwa ga yake a tsakanin sai an raba wannan makama daura an ta dara kan amra alaƙul farikai bayan duba don kokara masu hankali da farikai da ɓangarori da dara kan amra sun yi gaggawa sun tare al'amarin suka ce ba haka za a yi ba haka za a yi da dara sun yi da dara sun tare al'amarin suka ce ba za a yi haka ba don haka fa'afau bani abdi manafi fasikaya suka ce wani abu manafi da sikaya ku rike wani fada ku rike wannan ciyar da alamai da shayar da su
da haka fada matafi wayannan sarauta suka ci gaba da zama a hannunsu idan alinta ta da Abbas har sai da suka iso hannun Abbas bin Abdul Muttalib dan Abdul Muttalib babban annabi sallallahu alaihi wa sallam baban su Badr baban su Abdullahi dan Abbas suma bibani yubahi sannan a bayan sa ƴaƴan su suka ci gaba da wannan aiki na ciyarwa da shayarwa Allah ka ɗaukaka kada ruwa su ciyarwa idan kana yi kai da ɗaukaki ina jama'a idan kana yi suna amfani wa kai ne ɗaukaka kai kake da ɗaukaka kai ne kake yin kuriya kai ne yin kuriya an sama mai bayarwa to kai ne sannan kamar da yadda wani abu da amma hijaba ko kai ce hijaba sanya wannan kyallen a kewaye kaba ba mu da rubuce ne bane sun suka faɗi kuɗin da ake kashewa wani kewaye kaba na zafin kuɗin da ake kashewa wani kawai don ba ƙaramin kuɗi ake kashewa ba ordinary yari ba ne to hijaba da ita ta sau ta ci gaba da zama a hannun gwamnati a fitari wa tara hada ko shari'a da ta tabbatar musu da zai sauka da zama bayan ya karɓi marka aka kiraye shi aka ce to ku ba da amana har da amana da ya hali ya ko amana ku ba da ita ga abotanta ya kiraye shi ku gashi wannan na masu wani ke kafa da na masu aiki ga za ku zo aiki tunda dai an musulunci a musulunci da ya yi kyau shi ke nan a daura a cikin wa ƙara da musha wa iya fi yin kira malam lokacin da yake rubuta wannan littafi har wannan lokacin abin da na amsa wa hum banu shayba sura banu shayba bin Uthman bin Abi Talha bin Abdul Qasas bin Uthman bin Abi Ja'far da ya fara cikin har zuwa wani abin da ya kalla wa amma liwa amma tutar da wani magana sikaya wani magana da fara da ruwa da ruwa to ita kuma liwa فدام فيهم كيف دوما حتى أقل وشر فصل كجد الشرع يروكي ويواتي الملك يواتش وجعله حقا للخليفة يمد الشيء على ويأتي الخليفة المسلمين شيء كده الواجب يوم أن الواقع مقامني لا تقامني أنا عم وديك يا أبوه أنت ليش يا جدار baya hannu a wani abu daya yana hannu kalifar musulmai wadda kalifar allah musulmi ya zaɓuɓu shi man ya rawa misali Allah zai ba da wannan tuta ga wadda yake ganin ya dace da wani waka za da kan nadawa haka ita ma nadawa ba za a wace ne wasu jama'a dole ya biya da ƙarshe kalifa ne na musulmi shi zai kara a yi sannan shi zai ba da ainihin riwaya. Wannan yana nuna mana cewa musulunci ba ƙarfin wayayyen addini ba ne kuma wani abu ne wanda wanda suka zo baya da musulmai suka koyi abubuwa. Duk yanzu za a yi anis dole za a yi wurin ɗakin taro. Za a yi ministry wani barasta dole ne a kuma wurin ɗakin taro. Dole a yi wannan. Na. Sai ku sani shi ko sai yi kira sunan babansa ke ya zauji ne Fatima bin Sa'ad sunan wanda ta yi shi Fatima bin Sa'ad bin Sa'ad wa hiya yamaniya min Asad bayan ya ce daga Asad Shamu'a sannan kuma Ibn Murra ila da Murra daga mamansa shi bintu Sarir min bani Fihr bin Malik Fihir bin Malik kaka ne da wurin sha sai kuma Ibn Ka Murratu dan Ka shi wurin zauji matarsa ita ce Washiyar bintu Shayba bin bani Fihir a wani Fihir sai shi ka abin ɗan Lu'ayi kuma daga ta haifu wanda ya ta haifu ka ita ce
umuka mariya bintu kafin kuwa sannan daga nan shi kuma ra'ayin Allah min zauji ummu ra'ayi salma bintu amru sai kuma wa kuzai ibnu finiri shi ra'ayin shi ibnu finiri min zauji ummu ra'ayi ake kira mamu gani laila sunanta bintu sa'ad bin kuzai wa fihir huwa quraish fihir din shi ne quraish shi yasa Hassan yake yawan ambaton quraishawa ya kiraye su cewa mutanen fihir shi ne yake kira quraish kamar yadda yake kira annabi yaqub da sunan isra'il fi qawli al-akhir wa kana quraish ithna asharata qabila quraish kabilu ne guda 12 banu abdi manafin banu abdi dari bin qusayyi banu asad bin abdi al-qusay bin qusayyi banu zura bin kilabi banu makhzum bin yaqza banu qurra banu tamim bin qurra banu ati bin ka banu sam bin qusaysi bin amr bin kabi sai banu amir bin lu'ay sai banu tamim bin ghalib sai banu haris bin fir sai banu maharib bin fir sai kuma al-muqimun minhum bi makkah wayannan an lissafa 12 wayanda suke zane a garin makka mai samuna quraish ana kiran su quraishawan bi'a wallazina bidawahiha wanda suke gefe makka kuma quraish kawai da quraishawa suna da daki guda 12 bahan 12 akwai da suke zane a garin makka ana ce musu koshi quraishawan bi'a akwai quraishawa da suke waje gefe ana kiran su quraishawa bahir sai kuma shi fihir ‘ya'yan fihir ne wasu ba biya shafi an gama shafi su a ‘ya'yan fihir sai shi fihir wanda ya yi shi ana kiran shi mali min zauji da zama a kansa da ake ce majan da ya fi yin halin da halin min wato jirgo kaga asalin mazauna garin makka kafin zuwan annabi ibrahim sai kuma shi irin mazar shi kuma min zauji atikatu bintu alwan bin kais bin kais ailan sai kuma shi ibn kinana min zauji barra bintu mur bin urdi ko urt shi kuma ɗan kuzaima daga wato shi a inana daga matan kuzaima da ake kiranta wani tubin sa'ad bin kais ailan sai shi kuma ɗan kudurika shi kudurika ne kuma min wato shi kuzaima ɗan kudurika ya haifi kuzaima ne daga maman kuzaima ana ce mata salma bin aslam bin kuza'a daga kuza'awa sai kudurika shi kuma ɗan Ilyas, shi kuma Ilyas ya haifi kudurika daga matansa wadda ake kiranta Findisu, kalmazaru bi da masa fi sha. Tandar ɗin nan ana buga misali da ya fi sha amana wurin ɗaukaka da kariya, tana da kariya da tsaro kuma tana da ɗaukaka. Larabawa zan ai ko kai ne wani ko ke ce wani ko kai ne ɗan wance kai ne suna buga wani alhamdulillah wannan sai kuma bin buga shi ko Ilyas ɗan buga bin zauji arriba wadda aka raba bintu haida bin mu'adi sai kuma shi nuru nazar bin zauji sauratu bintu ak sai kuma daga babansa ma'ad ya yi nasa daga matansa mu'adatu bintu hausham min jirgin daga wurin jirgin daga adinanawa ha
هذا هو النسب المتفق على صحته wannan shine dangantan da aka yi ittifaqi kan cewa ya inganta wani shine kakan wani shine ko jikar wani ya zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam min ulama'i tarihi wal muhaddithin akwai malaman tarihi da malaman hadisi amma nasab fawqa dalik amma nasabu wani nasabi ne dangantan da yake sama da haka fara ya sai fihi ba wani abu da yake a inganta a cikinsa fara ya sai kofi ɗariƙon ba wata hanya da ta danganta da ta inganta daga da kai gane cewa ma abu na ƙarshe da zan gaya maka annabi ajin mabu a da an da nasarar rasul sallallahu alaihi wasallam ta yi da isma'ila sun yi ittifaqi cewa dangantar annabi sallallahu alaihi wasallam tana isa ne zuwa ga ainihin annabi Ismail ɗan annabi Ibrahim Abul Arab baban Larabawa wani Larabawa al-Rus ta Aliba kuna da Arabul Bani da ba san labarin sosai a kuma Qur'ani ya faɗa kuna da Arabul Aliba wanda an san labarin su amma asalin su Larabawa ne ba san lokacin da suka fara larabci ba kuna da Arabul Musta'ila wanda an san asalin dawa larabawa an san lokacin da suka zama larabawa arabul musta'ila kakan su shi ne annabi Isma'il don haka nasabu sharifu kamata haka yake danganta ne mai ɗaukaka kamar yadda kake gani abawun tahirun iyaye tsarkakakku ummahatun tahirat mata iyaye su ma tsarkakakku ubanne da uwanne لم يزل النبي صلى الله عليه وسلم ينتقل من أصلاب أولئك إلى أرحام هؤلاء حتى اختاره الله حاليا مهديا من أواسط الأرض نزعا annabi ya wuce ba yana cewa daga bayan wanda zuwa bayan wanda daga mahaifar wance zuwa mahaifar wance har sai lokacin da ya sauko duniya Allah ya zaɓe shi har ya shirye sannan mahadiyan wanda ake shirywa da shi min awsatil arab a tsakiyar larabawa na saman dangantas faruwa min salimi quraish yana daga zallan qurayshawa allati la yakidul ko kuma akadul ula wanda tana da digan farko fi sharri gurin da amma na magana da to kafa su ne da farko a gaba ina danganta ne ko ulul makana da kuma ɗaukaka na matsayi bayan arab a cikin larabawa ƙureshawa suna da gaba wala tajidu fi silsilati abaihi illa kiraman laysa fihim mustarfil rafi mustarfil duk ba za ka ga a cikin can da mai sallallahu alaihi wasallam ya yi wani iyayensa illa kiraman sai dai masu karanci laysa fihim mustarfilun babu wanda yake abin kaskantarwa ne ba wanda yake da rasila tare da shi ba wanda yake abin kaskantarwa kowa ne kima ne daga ne kima kaza zuwa kai ban kullum sadatun kala kai dukkan iyayensa kowa matsayi ne kowa da cikin su kare ne shugabanni ne kuma dojin al'umma ya fara wa kasali kan mahar albani haka iyaye mata da suka haifi iyayensu min arfa'i kabairina suna daga cikin kabar sha'ani mafi ɗaukakar sha'ani cikin ɗabi'unsu a babban gida aka yi da haiko aka yi da aurensu kada shakka anna shaifa nasa wa taharatul gori min shuruɗin nubuwa ba shakka wanda kwakwakwakwa ba cewa ɗaukakan danganta da tsarkin mahaifa yana daga sharuɗan annabta ba a turo annabi wani haka sai wanda yake da ɗaukaka wa kullum ijtimai bayyana abaihi wa ummahatihi dukkan kowace haɗuwa tsakanin iyayensa maza da mata kana shari'iyyan ya tafi ne a tsari da shari'a wani zai ce akwai musulunci ne a lokacin sai mace a'a al-ma'ruf kuma al-mashru'i shari'a sun tafi da akan kulli ingantacciyar da shari'a ta inganta yanzu da suka yi auren su da kyau
na gargajiya idan suka musulunta za mu raba auren suna kai matuƙa ma samu tsanani da ƙa'idodi na aure ya gabata a wurin kana shari'iyyar ya sani usulin arabiya sha'aidar shari'a aka yi shi na ƙa'idojin larabawa wannan yanar wato nasabahu sallallahu alaihi wasallam shekul isfahin jahiliya ba wani abu na wuta da shi sai ba wani abu da iskanci jahiliya larabawa da ya shiga cikin dangantarsa babu wani abu na wuta na wuta ne na fasara gane shi nan ba taɓa samun ɗaya daga cikin wadda take kakarsa ba ta da taɓa samun ta da zina ba. Ku gane magana da ni. Kowa daga kakanninsa ya biyo har ma wasu hayar wasa kowa daga mutane mutum jiki a cikin jama'a sa. Wannan za ta tara wata magana. Amma yau mun je wurin. Allah ya kwasi. So, lokaci ana nuna wata babban فتحره الله من ذلك والحمد لله الله يفرحك النبي صلى الله عليه وسلم يا رسول الله جماعة لنا زي ما كانوا da Allah mu gaya mu duk wanda za mu iya gaya wa duk wanda za mu iya gaya wa mu gaya mu ya kiyaye zina mutum su yana da wuri zai iya tashi bayan shekara alfahari ne ga shi ana yi na da nasaba babban nasaba ce da zama kai a wasu ka yanzu da ta fasa nasaba tana rushe so kullum kimanta kai da kimanta wanda za su biyo baya ya kamata duk abin da mutum zai yi ya kiyaye duk abin da za a yi idan mutum ya kiyaye ba da ga sa talauci ga sa rashin kima da girma ga jefa mutane cikin halin kunya mutum yana magana ba ya suka kira wa ya ba sai da kokon an girma ya koma da yin wani da ruwa sai za mu ga da Allah ya kai zaki na gaba sai mu daura Allah sa albarka nan abin da muka karanta kuma mu riga mun yi tambayi da girman nasara sannan kuma babban aure da kuma a kai shi ne kada zuwa tsari da kayan in aka ce kuna da laifi kuma da hali da yake koyi da wani da rabu ka samu ko kayi wanda zai gaya maka sunan kakansa da ya haifi kakansa a cikin da sai wani da ma ni dan wani ne ya yi shi to wani waye kakansa ta tsaya kawai wanda ya yi gama da ya yi rubuta wanda ya gama shi ne jarabawa to za ka samu rabin gudun sai mu bai ko ga an samu matsala kamar ba mu da tarihi jama'a da ko ba da tarihi ba za ta yi ba اللهم صل على محمد وآل محمد كما صليت على آل إبراهيم وبارك على محمد وآل محمد كما باركت على آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد يا ربنا لك الملك ولك الحمد ولك الثناء وأنت ربنا ورب العالمين فقل لنا ولا تكن علينا وانصرنا ولا تنصر علينا وامكر لنا ولا تمكر علينا وانصرنا على من بغى علينا واجعلنا شكارين لك رحمانين لك رضوانين لك مخبتين اليك أواهين منيبين يا رب تقبل توبتنا واغفر توبتنا واجب دعوتنا وثبت حجتنا وسدد ألسنتنا واهد قلوبنا واستر سقيم صدورنا يا رب العالمين اللهم أنت ربنا ورب المستضعفين نعود أيدينا إليك سائلين ولا تردنا خائبين اللهم إنا أنزلنا أضغاث حوائجنا لبابك ونقرأ بابك حين تفتح لنا ولا تستطيع عنا اللهم اجعلنا بين عليك وخاصتك وقربنا إليك زلفى اللهم قربنا إليك زلفى واكتب لنا الاستجابة من عندك واكتب لنا الرضا عندك واكتب لنا الرضا عند قلوب من تحب ويحبك واجعلنا في هؤلاء الذين يقال لهم قلوبها بسلام آمين اللهم إنا نسألك جل شرفا لا إله إلا أنت الأنصر الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد ونعوذ بك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين الحمد لله.